ƙara ta'azzara matsalar tsaro a yankin Sahel ɗin, har ma matsalar ke ƙara bazuwa zuwa wasu sassan Afirka da kuma tasirin da matakan da ba na soja ba za su iya yi wajen murƙushe ta'addancin. Lokacin da aka kirkiro wannan G5 Sahel saboda kasashe su gama gwiwa ne tunda abin ya zamanto ba na mutum guda bane, kuma an yi nazari an ga kasa guda komin karinta ba ta iya cin nasara kan shi. To yanzu da Mali ta hudda kanta daga G5 Sahel, lalle wannan abin da rura ne. Kuma na biyu, lokacin da shi shugaba Dedi yake nan ya ɗauki wannan abu kamar a zuciya, kamar nashi ne. Yana aika sojojin shi Niger, har Nigeria ma ya aika, har Mali ya aika sojoji saboda ayi yaki. To yau da yake Allah ya karbi nan shi, su wanda suka gaje shi ba irin yanda shi suke so ba. To lalle wa'annan abu biyu in ka gama da su ya zo kaman wani ja da baya ne, saboda kokarin da ake a gama gwiwa. In ba a gama gwiwa ba za a iya cin nasara ba. Kasashen duniya da dama na tallafawa kasashen yankin Sahel a kokarin da suke na magance matsalar tsaro. To a wannan karo suna so su fito ta hanyar yin amfani da matakai waɗanda ba na soja ba. Wani tasiri kake ga waɗannan matakai waɗanda ba na soja ba za su yi wajen murƙushe ta'addanci? A gani na wannan tun da wuri ya kamata a yi shi. Ba a iya cewa yanzu da aka yi shi ba daidai ba ne. Amma da an yi shi da wuri da kaman ya zama cin nasara, saboda ba yau ba mutane masu nazari kan wannan abu sun ce abin nan ba harkan an je an soyo jirgin sama kuma an ƙara sojoji ko an sai bindigogi ba ne. Sai an ɗauki matakai wanda ba na yaƙi ba. In ka ɗauki lokacin da aka fara abin nan a cikin Sahel, shugabannin ta'addanci da wanda suke ta'addanci ba 'yan Sahel ba ne, daga Maghreb, daga ƙasashen waje suka zo. Sai zamanto da suka zama nan suka duba suka ga mutane suna cikin wahala, suna da rishin abin hannunsu, ana iya ɗaukan su a sa su ciki. To wa'annan ba abin da ake iya yaƙi ba ne da bindigogi, sai an ɗauki matakai wanda ba na harkan yaƙi ba ne. In ka ɗauki kuma ba da daɗaya ba, ana ruwa sosai, akwai inda ake iya kai dabbobi. To yanzu ruwan nan an bar yin shi, kuma mutane sun yawa ƙasa wadda ake iya noma ma ba diyawa ba ce, bare a yi kiwo. Kamar ka ga rishin shari'a, in makayi da mai noma suka yi faɗa aka tafi ba a yi shari'a daidai ba. To wannan abubuwa duka yana kawo ci gaban da ta'addanci, kuma shi ba da bindiga aka iya maganin shi ba. To shi ne yasa kamar taro irin wannan wanda za a yi nazari ban da bindigogi wata hanyar za a bi a kawo maganin ta'addanci Sahel, ya kamata a riƙa yin shi har gobe. Mun ga baya ga ƙasashe na yankin Sahel, a wannan karo har da ƙasashe na yankin Sahara irin su Algeria sun shigo a cikin wannan tafiya. Shin kuna ga akwai wani abu da zai canza? Kasan lokacin da abin na ya samu Sahel, kasashen teku sun maida wannan harkar na Sahel ne a bar 'yan Sahel su kadai su yi abin shi. Sai da ya zamanto ya samu kaman ƙasa Benin, kaman Togo, sai suka gane mutanen nan ashe suna da niyyar zuwa teku. Abin nan yanzu ya hi ƙarin ƙasashen Sahel. In ba a gama gwiwa ba, aka ƙara gwiwa, duk wanda yake iya kawo gudunmawa, kamar Algeria babbar ƙasa ce, kamar Nigeria babbar ƙasa ce a wannan yaƙi. Ya kamata a ga wace irin gudunmawa suke iya kawowa. Sai an gama gwiwa da ƙasashen nahiyar nan saboda a samu wannan magani ta'addanci da ya damu jama'a a nan ƙasar Sahel. Kasashen Turai sun ce sun fi kusa da yankin Sahel inda ake fama da matsalar tsaron, kuma sun bayyana yadda barazanar ke iya tunkarar su. Shin kana ga shigowarsu gadan-gadan a iya cewa a yanzu da gaske suke? Ana iya cewa da gaske suke, sai dai da farko yadda suka kawo gudunma nike tsammani ba wanda ya kamata bane. Kaga kaman bunƙasan kasashen Sahel kinnan, saboda kasashen Turai da yake da suna da abin kan suna iya taimaka saboda a samo ma matasa aiki, kuma a bunƙasa kasashen nan mutane su ga amfanin gwamnati, ana musu magani, ana ba su wajen rayuwa. In kama gudunma su zai zamanto kaman bindigogi ne ko kuma abin sayan bindigogi ne, ban tabbata ba wannan gudunma za ta yi alheri sosai. Dr. Sadiq Abba kenan, mai sharhi kan harkokin siyasa da tsaro a yankin Sahel, kuma ƙarshen jigon rahotannin namu na wannan yammaci kenan. A shekarar 2022 da ta gabata, kimanin mutane 883 ne aka zartarwa hukuncin kisa a cewar kungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya Amnesty International a wani rahoto da ta fitar. Ƙungiyar ta ce adadin ba su wuce na shekarun 5 da suka gabata ba, kuma galibi an fi samun irin wannan al'amari ne a ƙasashen Iran da kuma Saudiya, inda akwai wato kuma fursunonin siyasa waɗanda ake ci gaba da yankewa irin wannan hukunci, kamar yadda za a ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da Suleiman Babayo ya haɗa mana. Misalin ɗaya daga cikin waɗanda suka fuskanci hukuncin shine Mohammed Mehdi Karimi, ɗan wasan kareti na ƙasar Iran mai shekaru 22 da haihuwa, ɗan majalisar dokokin Jamus Helge Lumburg,
yana tuni da wannan rana ta 7 ga watan Janairu da aka aiwatar da hukuncin saboda ɗan majalisar na jam'iyyar kare muhalli yana cikin masu ɗaukar nauyin irin wannan matasa da suke wasa. Duk da yake ya ce ba su taɓa haɗuwa ba, amma hukuncin kisan matashin ya jijjiga shi, sannan Limburg ya ƙara da cewa amincewa da haɗakar a farko an yi bisa tafarkin siyasa da nuna goyon baya ga 'yan adawa na Iran, wannan shine gimshikin haɗakar, amma daga bisani aka ƙulla abokantaka. Duk da yake ban taɓa ganin Mehdi ba ko waya da shi, na yi ƙoƙarin binciken samun na kusa da shi lokacin da na ji, na yi matuƙar baƙin ciki kan samun labarin kisan. Wannan rana ce cike da baƙin ciki gare ni da kuma iyalaina da muka ji abin da ya faru. Ƙasashen Iran da Saudiya suna sahun gaba wajen aiwatar da hukuncin kisa a duniya. A shekarar da ta gabata kimanin mutane 576 ƙasar Iran ta zartar musu da hukuncin kisa, adadin da ya kusan ninka na shekara ta 2021. Yayin da a shekara ta 2021 ƙasar Saudiya ta yanke hukuncin kisa kan kimanin mutane 196. Alƙaliman mutane 883 da suka fuskanci hukuncin kisa a shekarar da ta gabata ta 2022 an tattara a kimanin ƙasashe 20. Babu ƙasar China a ciki da ake zaton aiwatar da hukuncin kan dubban mutane, ko kuma ƙasar Koriya ta Arewa da babu wanda yake da masaniyar irin abin da ke faruwa na mutanen da suke fuskantar hukuncin kisa. Boris Miatovic, mai magana da yawun kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Dokokin Jamus ta Bundestag, ya ce tilas a ci gaba da muhawara kan batun.